Barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan YouTube channel ɗin na Maryam Beauty. Sunana Maryam Mimi, kamar da na faɗa muku, kuma ni ɗalibar Maryam Beauty ce. Yau za mu fara karatun littafin nan da na muku albishir, ka saka yanki duniya ta siya online. Kashi na 1, wato episode 1. A wannan tasha ta YouTube. Sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora wani sabon bidiyo ɗin. Kashi na 1, episode 1. Saurara. Wannan littafi zai yi mana bayani akan yaya mutum zai iya samun alkhairai na samun ciniki idan ya hau waɗannan kafafen sadarwa na zamani. Sa'annan kuma da aiwatar da shi kanshi kasuwancin cikin sauƙi da kuma samun ciniki akan yanar gizo da kafofin sadarwa na zamani kamar irin su Facebook, Instagram, WhatsApp da sauransu. Shimfiɗar wannan littafi wato introduction. Bari mu je kan shimfiɗa. Amfani da wayoyin hannu a wannan zamani yanzu shine abu mafi sauƙi wajen samun bayanai, neman labarai, aika saƙonni ta hanyar shafukan yanar gizo, kafar sada zumunta irin su Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, kai har da ma saƙon karta kwana na email da sauransu. Samun kasancewa online domin yin kasuwanci akan yanar gizo yana da muhimmanci, musamman in kai rijistar sana'arka wanda ke ɗauke da suna ko mu ce sunan kamfaninka da cikakkun bayanai wanda suka kunshi ƙirƙirar shaidarka ta kasuwanci wato brand. Inda yawan mutane marasa iyaka za su iya samun bayanai masu amfani game da sana'ar taka a kowane yanayi kuma a kowane lokaci, kuma su yi hulɗa tare da kai ta hanyoyin wannan sadarwar na yanar gizo da suka haɗa har da kafofin na sada zumunta. Bayan shimfiɗa, littafin yana da sassa guda 3. Na 1, za mu duba shin menene dalilin da yasa ake kasuwanci online. Na 2, hanyoyin kasancewa online domin yin talla. Sai na ƙarshe, abubuwan da ya kamata a sani domin samun ciniki online. To, babi na 1. Shin menene dalilin da yasa ake kasuwanci online? Assalamu alaikum, Alhaji, ya kasuwa? A'a, Malama Binti ce yau da wuri. Barka da zuwa kasuwa, mun gode Allah, ya naku cinikin. Ke ce da wuri haka? Alhamdulillah, mun gode Allah Alhaji. Wallahi ni ce da wuri yau. Wasu kaya na zo siya zan aika su ƙasar Nijar. Alhaji ya buɗe baki ya ce, wai ƙasar Nijar dai da na sani? Alhaji ya tambaya cikin mamaki, ita dai da ka sani. Alhaji, ai na yi ta kiran wayarka ba ta shiga, ta Haruna kuma bai ɗauka ba har sau 2. Kuma na ga alama kamar baka amfani da manhajar nan ta WhatsApp ta tura saƙonni, wato WhatsApp messaging app. Aini Bintu da kike gani na, wannan babbar wayar hannun bata dame ni ba. Na saye ta ni wani zuwa na China da nai. Kin ganta can a ajiye. Alhaji ya faɗi cikin rashin kulawa. Tabɗi jan. Yanzu Alhaji baka amfani da babban wayarka smartphone wajen tallata kayanka? Bintu ta faɗa cikin matuƙar mamaki. Bintu, ni fa bari na gaya miki, abokan cinikina da na saba da su irin ku sukan shigo ɗaiɗai har kayan su ƙare a hankali, duk da ina fama da ɗan ƙalubale na wani sa'in sukan ɗan daɗe a ƙasa saboda wasu sabbin samfuran sun fito a kasuwa. Amma dai mukan ɗan karyar da farashi mu siyar a haka dai har kayan su shige. To Alhaji an faɗi kenan saboda riba bata fito ba. Bintu ta faɗa cikin nuna damuwa. Wai bari ki ji ma na tambaye ki. Ni a gani na menene dalilin da yasa ma zan yi kasuwanci a wannan sabuwar duniyar taku ta online, wanda yanzu duniyar ta zama babu yadda da aminci. Damfara, scamming din nan yayi yawa. Tabdijan, turka shi. Bintu ta rike baki, ta ja kujera ta zauna. Ai kuwa Alhaji, bari in baka bayanai, bari in baka manyan dalilan da yasa yanzu yake da matukar muhimmanci ga duk wani ɗan kasuwa da mai shirin farawa ya hau duniyar nan tamu ta online domin tallata hajarsa saboda samun ciniki da samun karbuwa a wurin jama'a, domin mutane da yawa za su san da zamansa. Alhaji,
ka ganni nan? Bintu ta ƙara da cewa wannan kayan nawa da nake sara ina samun ciniki na aƙalla kaso 70 wato 70% a sati. Kuma babu garin da bana aikawa da kayan nan a cikin ƙasar nan. Kai har da ƙasashe na ƙetare irin su Chadi, Nijar da sauransu. To fa, Alhaji ya riƙe baki. Bani bayani mana Hajiya Bintu. To jama'a, anan za mu da sa'aya. Mu haɗu a kashi na biyu in Allah ya yarda. Domin sauke wannan littafi wato downloading, za ku iya shiga shafin Instagram na Maryam Bichi. Akwai link a cikin bio ɗinta da za ku danna domin ku samu wannan littafi. Wannan littafi kyauta ne ba ko sisi.